Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa, a wasu bayanai da suka zo mu cewa shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, shugaban sojojin ƙasanmu, ya gana da tsofaffin shugabanni na ƙasanmu ta Nijar, 'yan siyasa da kuma tsofaffin firaministoci a kan ƙasanmu ta Nijar. Babu shakka wannan abu ne wanda ya zo ma kowane ɗan ƙasa ba zata, kuma abin da ba a yi tunanin shi ba, ba a kuma yi tsammanin shi ba a nan kusa, duba da irin tun wajen taron ƙasa da aka zauna aka ba da shawarar cewa ya kamata a soke jam'iyyu na siyasa domin a tabbatar da tafiyar gyaran ƙasar Nijar ga refondation wanda ya kamata ƙasar Nijar ta kasance. To duka bayan waɗannan sharti da aka yi a baya, yanzu mai girma shugaban ƙasa ya tattaro tsofin shugabanni da kuma tsofaffin firaministoci sun tattauna a kan ƙasanmu ta Nijar. Alhamdulillahi, na farko sai mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da hakan ta samu. Amma mafi yawancin al'ummar ƙasa da jin wannan labari, lalle wasu sun bayyana ɓacin ransu, kuma wasu suna ganin cewa bai kamata ba a ce an tuntuɓi waɗannan 'yan siyasa, an tuntuɓi waɗannan tsofaffin shugabanni, sabida a misalai da kuma abubuwan da mutane suke badawa shine cewa 'yan siyasa sun riƙe ƙasar Nijar kimanin kusan shekaru 35. Kowa ya yi nashi, kuma kowa ya taka rawa iya abin da zai takawa, an ga kamun luddan kowa, amma dukkansu ba su yi abin da ya kamata a ce sun fidda ƙasar Nijar daga cikin hali na ƙaƙanikayi da talakawan ƙasar suke ciki ba. Ba su ɗauki matakai ba na kyautata rayuwar ɗan ƙasar Nijar da kyautata zamantakewar al'ummar ƙasar Nijar. Hasali ma sai wata farraƙu ta dinga bayyana a tsakankanin al'ummar ƙasar Nijar, sabida dalili guda ɗaya shine siyasa. Duka waɗannan matsaloli da rikirkice-rikirkice da aka dinga fama da su, an yi ta fama da su ne a ƙarƙashin jagorancin 'yan siyasa, wanda har ya kai matakin da ake ciki shugabannin sojojin ƙasarmu suka ga cewa a tafiyar da ake ba ta dace da ƙasanmu ta Nijar ba, kuma ƙasanmu ta Nijar ƙasa ce cikakka wadda ake magana mai inci. To sai ya kasance jagorancin da ake yi a wannan lokaci bai yi daidai da irin abubuwan da ake gayi ba, wanda shi yasa sojojin ƙasanmu suka shigo, suka karɓi ƙasar, suka kuma bayyana cewa ga manufofi da kuma tsari wanda ya kamata a ce ƙasanmu ta Nijar, idan har muna so mu dogara da kanmu, mu kuma ci gashin kanmu, mu nemi kuma incin kanmu. Wannan shi yasa majalisar ceton ƙasa ta CNSP suka bayyana dalilai masu ƙarfi wanda
al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar kuma suka gamsu da su, kuma suka ga dacewar waɗannan matakai idan mun bi su za mu kai inda muke so mu kai. Amma a halin yanzu kwatsam mutane sai suka ga cewa ga tsaffin shugabannin nan ana tattaunawa da su. Sai mutane suke azawa kansu ayoyin tambaya shine, shin yaya ne wannan tahiya tamu za ta kasance a yayin da aka ce an maido waɗannan mutane, ko kuma za a tafiya da su, ko kuma wasu shawarwari daga ɓangarensu a nema don ƙasanmu ta Nijar ta kai ga matakin da muke so ta kai. Kowa yana azama kanshi ayar tambaya sabida lura da cewa waɗannan mutane sun yi jagorancin nan a baya, kuma duk abin da za su yi ya kamata a ce sun yi shi ne kafin su sauka daga madafun iko. Kafin su sauka, a lokacin da suka sauka daga madafun ikon nan, damar su ce suka watsar, kuma damar su ce suka aje. Don haka waɗanda suka zo suka ɗauki iko, su kuma a wannan lokacin suke da damar da ya kamata a ce sun gyara matsalolin da suke ganin cewa ya kamata a ce an gyara su, domin su ne abubuwan da suke kawo mu cikas. Kenan don haka wannan tattaunawa da waɗannan shugabanni wani ɓangare na al'ummar ƙasa suna ganin cewa ba ta da amfani, duba da irin mutanen da laifukan da suka yi ma ƙasa wajen cin haƙƙin al'ummar Nijar, wajen ganin cewa sun ƙuntata ma al'umma. Mafi yawancin mutane suna ganin cewa tattaunawar da su ba ta da amfani. Sannan wani ɓangare na al'ummar ƙasa suna ganin cewa a tattauna da su, shin wace hanyoyi za su iya badawa na ganin cewa sabuwar tahiyar ƙasar Nijar da ta ɗauko, shin ina gudunmuwarsu za ta tahiya. Muna tunanin cewa duk abin da za su faɗi, kuma duk irin shawarwarin da za su badawa, bai fi abin da 'yan Nijar suke bukata su gani daga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Talakawan ƙasa suna buƙatar su ga cewa irin ƙudurruka da aka ɗauka a wajen taron ƙasa na Asis National, a tabbatar da cewa waɗannan ƙudurruka sun yi amfani, kuma ana tahiya bisansu, domin ta haka ƙasanmu za mu kama hanyar kaiwa ga matakin da muke muradin mu ga mun kai. Tunda dukkan ƙudurrukan da aka ɗauka wajen taron ƙasa na Asis National, ba a ɗauki ƙuduri ko guda wanda ba a ga dacewar shi ba, ko kuma rashin cancantar shi. Duk da haka, al'umma suna ƙara ba da goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Sai dai amma suna ganin cewa jawo mutanen da bai kamata a ce an jawo su ba, sabida duk matsalolin da ƙasar nan ta faɗa, babu wani ɗan siyasa da bai da hannu a cikinsu. Muna samun labari cikakke cewa shugaban ƙasa ya yi kwambokekin waɗannan mutane cewa duk matsalolin da ƙasar nan ta tsinci kanta a ciki su ne sanadiyya. Duk matsalolin da ƙasar nan ta tsinci kanta a ciki, shugaban ƙasa yana tabbatar ma waɗannan jagorori da tsaffin shugabanni cewa su ne ummul aba'isan ɗin waɗannan matsaloli da ƙasanmu ta Nijar ta kasance a ciki, wanda har ya kasance soji suka zo suka ɗauki mulki. Ya nuna musu cewa su ke da laihi, su ne matsala, kuma duk ba su yi abin da ya kamata a ce sun yi ba. Da duk sun yi abin da ya kamata a ce sun yi, da ƙasanmu ta Nijar ba mu tsinci kanmu da kuma halin da muke ciki a halin yanzu ba. Lalle shugaban ƙasa ya nuna musu cewa
su suke da laihi kuma su ne ummu da aba'isin ɗin dukkan waɗannan matsaloli da ƙasanmu ta Nijar ta kasance a ciki. Amma yanzu tun da tahiya ake ta gyara, shin waɗanne hanyoyi za su taimakawa da su ko kuma shawarwari ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP wanda za su fidda ƙasar Nijar daga cikin ƙangin da take ciki, daga cikin tafiyar neman incin kai da muka sama gaba. Wane shawarwari ne za su ba Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP? Wannan amsa ce da muke kallonta a gaba, wani bayani ne da wanda za mu zo muku da shi a nan gaba.